kaga ba wani magana da ka ƙara faɗi mun. Ka sa na order farko an samu matsala. Yanzu na biyu kayan ma gabaki ɗaya bai zo ba. To wallahi bari in sani ka tsakanina da kai rashin mutunci ne. Wallahi kai zaka biya ni. Wallahi kai zaka biya ni. Ba zai yi in dinga asaran kuɗi a order a banza ba. Assalamu alaikum. Aikin banza kawai. Wai kawai na ji na order kuma gashi na farko kaya sun zo ba inganci. Na biyu kuma har yanzu kaya bai zo ba. Ai na kai order. Ai Egypt mana. Ayya Malam Hudu. Ai ba a shiga wannan harkar da ka. Dole sai ka nemi sanin masana. Kamar ya sai ka bi hanyoyi da ya dace. Kamar ya kenan. Ina masu sha'awar shigo da kaya daga Egypt zuwa Nigeria. Ka zo ka yi joining Egypt Importation Class domin samun masaniya da connection akan 'yan kasuwan da suka zama suna da inganci akan wannan harkar. Kar ka sake ka shiga da ka je a baka kaya marasa kyau ko kuma a haɗa ka da mutanen bogi a ci maka kuɗi. Ka yi joining ta wannan number, ga WhatsApp number nan, ga kuma number kira nan. Za ka iya joining ta wannan number, sannan kuma kuɗin registration ɗin 5,000 naira ne kawai. Saboda samun ingantaccen bayani za ka iya yi musu magana ta wannan number. Egypt Importation Class, hanya mafi inganci. Wannan ɗaya ne daga cikin contact na suppliers da za ku samu a cikin Egypt Importation Class namu. Yana sayar da kayan kicin masu kyau kuma yana da arha sosai. A cikin Egypt Importation ɗinmu za ku koyi yadda za ku siyo kaya daga Egypt daki-daki ba tare da matsala ba. Kuma zan ba ku direct contact na suppliers guda 50, ciki har da abaya, takalmuka, cosmetics, nightwears, bags, ta kayan kicin da sauransu. Ba ma iya nan ba, duk wani abu da kuke son ku siyo daga Egypt za mu koya muku step by step yadda za ku siyo kaya ba tare da an yi scamming ɗinku ba. Class fee ɗinmu 5,000 ne. Class ɗin zai fara ƙarshen wannan wata ɗin.